rayuwar nan kowa yana fama da kalar nashi laifi. Wani yana fama da zina, wani sata, wani caca, wani gulma, wani munafunci, wani annamimanci, kowa da irin nashi laifi. A taƙaice dai ga shawara, idan ka tashi gyara laifinka, kada ka gyara laifinka don ganin idon wani, ka gyara laifinka don Allah. Tabbas idan ka gyara laifinka don ganin idon wani, ka yi asara. Amma idan ka gyara laifinka don Allah, babu shakka ka dace. Domin duk wanda ya gyara ya yi abu don Allah, Allah ba zai bar shi ya ji kunya ba. Amma fa idan ka yi don wani, babu shakka ka yi asara. Domin wannan da ka yi abu don shi, babu abin da zai iya yi maka ranar gobe ƙiyama. Allah ka ba mu ikon gyara laifukanmu, Allah ka wanke zukatanmu, Allah ka sa mu dace.